waɗanda suka taka rawa bayan nan arewacin Najeriya a kudu ma muna ganin kana shiga cikinsu ana wannan. A kwanakin baya akwai wani ɗan uwana ana kiran shi Marafa Niger Trade. So ya shiga kudu sai yake mu'amala da su, sai yake tambayan su cewar ya suke suna providing abubuwansu. Ko da yaushe za a ga suna creating content da sauransu. So sai suke magana su fa ba abu ne na kuɗi wai a kira mutum a bashi kuɗi. A su suna da groups ne da suke irin in mutum yana da sha'awa ko wani abu za su kira ka su ce to in kana cikin wannan group din ga mai sha'awa ya shigo ya participating, in ya so an gama kowa ya posting a page din shi da sauransu. So wannan abin ya matukar ba ma wasu mamaki dan a tunaninmu yanda mu nan muke yi haka su ma can suke. So amma sai muka gano lissafin ba haka yake ba, dole sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe da na ƙasa waɗanda suke tashi da ku manya waɗanda kuka kafu a harkan, dole sai an tallafi na ƙasa an kuma ba su ƙarfin gwiwa. So wani irin abubuwa ne wanda za ka ɗan bamu tunda ka yi harka da 'yan kudin nan. Wataƙila akwai wani abu da ka ga yanda suke yi wajen tada nasu sun da yanzu kamar Don Jazzy a kudu. Muna ganin yanda yake promoting yaransa su zama on top, su zama ana ba su ambassadorship da wasu abubuwa dai na wannan. So wani hanya suke bi wajen ganin an yi wa'annan abubuwan wanda mu ma muna so arewacin Najeriya ya zamanto an kawo mana irin wa'annan abubuwan su zamanto an yi su. To abin da ke faruwa akan irin wannan shine akwai mutane wanda suna da burin su promoting din masu tasowa. Yes. Kuma akwai kowa ya taimaka wajen yin wannan. To amma wani lokaci matsalar da ake fuskanta shine kokarin yin wannan gajen haƙuri yakan sa lokaci ga cewa wasu ba su tsaya sun kai zuwa inda ake so su kai ba. Yeah. An suka wani layi daban kuma baya da ka iya dole ka bar mutum. Tunda ko haifan mutum ka yi akwai iya adadin stage da za a kai za ka bar shi ci gashin kanshi. Yes. Kuwa a yi abu. Akwai abu so tari wadda idan yau kana so ka yi kaga cewa kai kaɗai in ka yi baka da platform da za ka iya yaɗa wannan abu. Za ka iya neman mutum 1, 2, 3 ku haɗu ku yi idan kuka yi kuma sai ka cewa albarkacin an haɗu din nan kowa ya kawo nashi nasibin akwai tashi albarkar sai ka ga cewa an samu nasara a yin hakan. Sannan kuma kamar yadda ka faɗa mu ma wanda muke kafa yanzu ka kamar ni page na an ka lura a Instagram kusan kowa abubuwan sa ina sawa kuma mutum ya turo mu sosai da kai da encouraging saboda ba komai bane hanya ce wanda ya kamata a ce mun taimaka masu tasowa sun kai wato matsayin da suke bukatar su kai domin masana'antar tana da dama da ta bayar wanda yana har yanzu kusan zan ce ba mu ma ci ko kashi zan ce 30 ma cikin irin abubuwa na baiwa da kuma dama wadda muke da shi a nan arewaci ba saboda arewacin Najeriya muna da content akwai yaruka daban-daban akwai al'adu daban-daban a nan arewaci sannan kuma akwai al'umma mai ɗimbin yawa wanda kusan population Najeriya aka duba kashi 65 a nan yake to kaga ya ce mutanen da arewa sun samu wannan bayan ga haka kasashen da suke makwata mu kamar irin su Niger su Chad su Ghana su ina ne duk abubuwan nan arewacin Najeriya kusan shi ne yake zama kamar jagaba su yi koyi wajen nishadantarwa. So ka ne kamar ka faɗa yanzu kamar masu comedy skits nan za ka so don su mutum 5 ko 6 su faɗa a skit ɗaya. Yes. Kowa zai saka a page a YouTube. Revenue na ka samu kasa. Sannan kowa zai saka a page ɗinsa magoya bayan su za su kalla. Yes. Kusan zan ce in an ka zo yanzu kamar bangaren fim a da a masana'antar nan muna da irin wannan abin zaka ga producers da suke tara da yawa wannan ya taimaki wannan ya sa talent safin din wannan ya taimaki wannan ya sa talent safin zamu a zamanin da muna yin wannan abin wannan zamani ne da ya zo da wani siga wanda ba a yi amma gaskiya abu ne mai kyau a ce ana yin wannan domin kamar yadda aka ce da yaro kan tashi in dai aka bada wannan goyon bayan to insha Allah su ma na kasa za su taso insha Allah to gaskiya sarki muna godiya kwarai da gaske
kuma ga Wamba shi ma yana da abin da zai ce game da sarki. Su ka ji dai irin shawarwarin da sarki ya bamu, kuma in Allah ya yarda wayannan shawarwarin ba ma mu ba, sauran wayanda suke kallon mu ma insha Allah ina tunanin sun dauki darasi. Me zaka ce wa sarki? To da farko abin da mutane ba sani ba, mu a nan masana'anta ba ma iya ma kamu suna ko mu ce sarki ko na fuka. Mu muna kiran shi da dadi, matsayin baba yake a gare, saboda duba da tun muna kanana, tun muna gida muke kallon shirye-shiryen shi har still ana nan ana tafiya tare da shi. Kuma duk wani maximum support yana bamu, ya ga shawarwari. Ko da ka sauka a Kano, ko da ka je gidan shi, yana ɗaya daga cikin gidan da yake karɓan baki. Idan ka je ko da baya nan zaka ga an karɓi kanu biyu. To wannan wasu abubuwa ne wanda ya nuna maka cewa mu'amalar shi mai kyau ga mutane. Ba abin da zan ce godiya. Sannan kuma is a privilege to me a ce somebody like the number one chat a matsanantan Kannywood ya amsa gayyata na zai zo live Instagram launching na EP na. Gaskiya is a privilege to me. Dan akwai wanda ma da muka yi posting sun yi mamaki, a'a da gaske ne. To yau dai sun gan shi live and direct. Na gode sosai. Ba abin da zan yi cewa sai godiya. Allah ya kara lafiya, Allah ya kara nisan kwana, Allah ya kara arziki da kafa. Thank you sir. To sai launching ma da muke wannan shine a ƙarshe, daga nan kuma sai mu rufe wannan taro insha Allah. To shi wannan launching ni dai a matsayina na wanda zan ba da tallafi da kuma goyon baya, zan ba shi naira 50,000 sai a dan yi amfani da shi a dan taimaka wajen samun airplay. Allah kuma ya albarkaci abin da aka yi. To kaji Wamba, sarki ya baka naira 50,000. So muna godiya, Allah ya saka da alheri, Allah kuma ya ƙara ɗaukaka da kuma basira. Mun gode kwarai, sai ka haɗu. Mun gode sa. Wannan ma ba komai bane, dama ka saba haka. Mun gode sa, Allah ya ƙara ɗaukaka. Wannan ma da aka yi promotion ne ma. Mun gode sa. To shi ke. Thank you. To Allah ya saka. To jama'a, nan da muka zo ƙarshen wannan program, kamar yadda muka yi muku alƙawari. Yau gashi mun cika alƙawari, an zo ga sarki ya zo, an yi abin da ya kamata. So abin da nake so in ƙara jan hankalin matasan mu, yanzu lokaci ne da ya kamata mu haɗa kai, mu tsaya tsayin daka, mu ga cewar Arewa mun samu ci gaba, mun samu nasarori, musamman ma matasa wanda suke tasowa yanzu. Kun ji dai abin da sarki ya gaya mana, kuma kun ji abin shawarwarin da ya bamu da kuma maganganun da ya faɗa mana, wanda in kai amfani da su zuwa gaba ko kuma ka tsinci kanka irin wannan yanayin, so ka san wani hanya ya kamata ka bi kai succeeding. So masha Allah, muna godiya. Allah kuma ya ƙara kawo mana mutane waɗanda suke da kishin Arewa, suke da kishin wannan yanki namu, da kuma kishin matasa su ci gaba. Mun gode. Sannan duk wanda yake da shawarwari ko abin fada zai iya dropping mana message, shi ma za mu zo mu yi shari'a akan shi, akan duk tafiyan nan. Saboda wannan ba ma ya zama ba zamana launching da EP bane, ya zama akwai darussuka sosai, lectures wanda ake dauka sosai. Sannan aka ga wanda zaka ga ana hada zumunci yakan hadu sosai. Yes. Abin da aka ga an dade shekaru ba da ba, amma dalilin da tunda muka fara tuka nan zumunci na ta kulluwa sosai. Ma gode sosai da dama da ke. Insha Allah zuwa dare kuma za ku ga ba kuma da dare. Za mu sanar muku a Instagram. Mun gode.